Assalamu alaikum. Ina mai farin cikin kasancewa da ku a wannan lokaci, sannan ina mai farin cikin shaida muku tutorial na ArchiCAD. Zan fara yanda ɗan koyo zai fara sai takardarsa a yanda ya zo zane. Da farko dai wannan shine tools da kuke gani, gashi nan akwai door, ga window, column, beam, slab, stair, row, fill, skylight, cutting, moving, object, zone, mesh, document. So za mu tsaya daga nan, za mu muku bayani farko ɗaya wanda a yanda haka yanzu mun an riga an yi clicking akan wall. Kai da clicking na wall sai ka zo nan ka yi double click, setting na wall. Wannan yanka akwai geometry and the position, floor plan and the section, model. Za ka fara zaɓa gun geometry, bayan ka geometry za ka zo za ka ɗau wannan na farko, ma'ana structure basic composite complex profile da push. Yanzu ka zo ka shiga nan gun, zai baka akwai story home plus 2, story home plus 1. Sai ka ce kai ba ka nan ka zo not link. In ka not link, to za mu gina yanda ake katanga ta wucewa 3 meter. Sai ka zo da shi 3 meter ɗinka. An gama haka wurin katangar mu shi nawa ne? 225. Sai ka mai da shi 225. An ka gama akwai reference line, gashi nan reference line. Sai ka shiga reference line, ka zo ka zaɓi menene outside face, center, inside. To mun zaɓi center. Daga nan ka gama setting na mai na katanga. Sai ka tafi go to the line. A nan ƙasa muna da akwai dimension, akwai level dimension, akwai text, akwai level, akwai fill, akwai line. Za mu shiga line, don zanen ka zama accurate. Za ka zo ka zaɓi wannan arrow na biyun ƙarshe. In ka zaɓe shi nan akwai color, ka zaɓi color da kake buƙata ta fito da aka. An ka zaɓi color za ka zo nan duk abin da aka yi a cikin nan gun za ka yi. To sai ka biyo zooming don yanda za ka fi gani sosai. Mun ce zooming yanda zai fi gani. Duk abin da aka yi a zanen ka ne a cikin nan. An ka gama ka sa line ɗinka, to zan fi gane wanda ya fito. Gashi nan ya fito. Za mu sa dimension na gashi nan 4000 by 4000 means square. Ina wajen kuna fahimta. Ka gama. Kana gama ko sai ka ɗauko mai wall ɗinka. Ka ɗauko wall ɗinka ka hau kai tracing. Kana tracing akan line. Daga nan sai ne sai ka yi, bayan ka gama tracing sai ka yi go to what? To 3D. Bayan ko da 3D, bayan zai gama ga 3D ɗinka. Insha Allah we are going to stop here. In Allah za mu ci gaba da sati mai zuwa. Na gode daga naku.